من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda a cikin ikonsa da kaddarawarsa da baiwarsa ya ba mu iko da kuma dama muka halarci wannan farfajiyar tamu mai albarka ɗakin Allah masallaci na wannan makarantar ta Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan kusa da gidan polisawa quarters na police staff a cikin angon dutsen kura a garin Mina na jihar Neja a Najeriya kuma mun haɗu ne domin gabatar da karatun da muka saba a kowane rana talata ma'ana yammaci na talata dare na laraba a wannan masallacin namu insha Allah ta'ala kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya yau muna 20 da nawa ne ga watan musulunci 25 ga watan safar shekara 1442 wanda ya daidai da nawa 13 ga watan goma ko shekara 2020 miladiya idan har tarihi ya inganta a satin da ya gabata duk da cewa an yi ruwa ba a samu zuwa da yawa ba mun shiga cikin kitabu siyam ko haka ne yawwa mun karanta hadisi na farko mun karanta hadisi na biyu za mu tashi hadisi na uku na'am hadisi da ya gabata bari mu sake daga farko saboda wanda su samu zuwa ba ko na'am malai yace an abi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn illa rajulan kana yasumu sawman falyasumhu an samu hadisin daga rawayatul islam muhaddis sahaba abu hurairah Allah ya kara masa yadda abu hurairah ce manzo Allah ya ce la taqaddamu ramadana kada ku gabatar da ramadan bi sawmi yawmin aw yawmaini da azumin yini daya ko yini biyu ma'ana kada za a zo a yi azumi sai ka ce bari na fara domin in saba bari in biyo in yi taron azumi bari in taurai azumi a'a ba a yi misali a ce za a ɗauki azumi ranar monday sai ka ce bari na fara azumi na tun ranar sati domin in samu in tara azumi ba a tara azumi manzo Allah ya hana kwana ɗaya ko kwana biyu ko kuma a ce bari in fara azumi na ranar lahadi ranar monday kaga na riga na saba manzo Allah ya ce a'a illa rajulan sai dai mutumin da kana yasumu sawman ya kasance yana yin azumi na musamman ma'ana azumin nafila kilan kana yin litinin da alhamis ko kuma azumin annabi dawud yau ka yi gobe ka huta to kaga shikenan sai ka azunci wannan azumin da yake misali za a yi ramadan zai kama ranar talata ka saba kana yin azumin litinin da alhamis babu laifi ranar litinin ka yi azumin ka ramadan zai kama ranar juma'a babu laifi ka yi azumin ka litinin da alhamis ɗinka babu laifi shine illa rajulun kana yasumu yawman falyasumhu mun gane وعن عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فقدروا له an samu hadisi daga abdullahi dan umar Allah ya kara musu yadda da shi da mahaifinsa
Abdullahi da Umar yace manzo Allah yace idan yace sami'tu rasulullah sun yaqulu naji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idan ra'aytumuhu idan kun ga jinjirin wata shine idan kun ganshi ma'ana shi wata Ramadan in kun ganshi fasumu to ku yi azumi wa idan ra'aytumuhu kuma idan kun ga jinjirin wata na Shawwal kenan fa aftiru to ku aji azumi fa in ghumma alaikum idan an rufe muku shi idan an samu duhu idan gajimare girgije ko giragizai sun rufe muku shi ba ku samu ganin Ramadan ba faqdiru lahu to ku kaddara masa 30 a wata ruwaya faqdiru iddatal Ramadan ko Sha'ban 30 idan ya kasance an rufe muku shi to ku kirga shi Sha'ban ya kasance kenan kwana 30 misali yau 29 ga watan Sha'ban gobe muke sa ran tashi da azumin na Ramadan sai yau sai aka yi hadari ko aka yi gajimare ko giragizai suka lullube gari ya rufe gaba daya ƙasa ta rufe gaba daya babu inda aka ga wata to sai mu kaddara zai Sha'ban yana da 30 gobe ba za mu dauki azumin Ramadan ba sai jibi muna ganewa haka idan mun zo Ramadan mun gama yau 29 ana sai an rai a tashi da azumi wannan kai a aje azumi yau gobe sallah sai aka waye ƙasa gaba daya an samu hadari ko an samu gajimare ko inda ake sara a ga wata ba samu labari ba shikenan sai mu cika wannan azumin na Ramadan za mu yi 30 kun gane shine fa in gumma alaikum faqdiru lahu idan an rufe muku shi to sai ku cika shi malamai sun samu sabani akan wani abin da ya kamata a ce mun dan yi bayani akan sa kuma yana da muhimmanci kwarai da gaske na farko suka yi sabani akan menene hukuncin yin azumi ranar da ake shakka shakka shine misali kuna shakkan ko an ga wata ko ba a gani ba to me hukuncin yin azumi a ranar misali kuna shakka ko an ga wata na Ramadan ko ba a gani ba zan ce inganci na malamai shine ranar da ake shakka ba azumi a ranar da ake shakka to menene kuma hukuncin wa'insu mutane su ga wata wa'insu ba su gani ba a ƙasa zance mafi inganci shi ma idan har wasu mutane sun gani kamar misali jiha ɗaya ta gani sauran jihohin ba a gani ba kuma ba a ba da dama ba a matsayin ku na jagoranci da kuke da su kuna da jagorori akwai sarkin musulmi akwai kwamiti da aka ɗora ma wannan haƙƙin na su kula da ganin wata sai ku kuka buga waya ce kun ga wata a jihanku ko kun ga wata a ƙauyenku ko kun ga wata a garinku sai sarkin musulmi ba a yarda da ganin watan ku ba to ko in kun yi azumi kun sa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun ba ku da azumi domin hadisi ya tabbata manzo Allah ya ce as-sawm yawma yasumun nas ana yin azumi ne ranar da mafi yawanci annas mafi yawancin mutane suke azumi wal fitru yawma yaftirun nas ana azumi ne ranar da mafi yawancin mutane suke azumi sai ce wal adha yawma yudhun ana yin layya ne ranar da mafi yawancin mutane suke yi saboda haka ba zai yi ba a ce wani gari a cikin ƙasa su ce za su yi azumi da ganin watan garinsu a idan har mafi yawancin ƙasar ba su yadda ba ko ba a ba da shelan cewa an gani ba sai ku yi hankuri sai malamai suka ce to yanzu ya za ku kama bakin ku ne a matsayin ku kun yi wasu malamai suka ce a za ku yi azumin ku domin kun ga watan amma dai ba za ku aje ba sai ranar da mutane gaba ɗaya suke ajewa wasu malamai suka ce a yin azumin ku ma sabo ne domin an ce ranar da mafi yawancin mutane sai dai za ku kama bakin ku ko kuma ka shiga cikin gida ka yi azumin ka amma ka fito to wannan shine magana sannan sai malam ya ce waqtalafu malamai sun samu sabani fi ma idara alhilala bi baladin fa hal yalzimu an-nas jami'a siyami amla idan mutanen ƙasa mutanen gari suka ga wata shin ya lizinci sauran mutanen su yi azumi ko bai lizince su ba sai malam ya ce fal mashhur abin da yake mafi shahara an imam ahmad daga imam ahmad bin hanbal alajikansu da gafara wa atba'ihi da wa'inda suke bin sa ma'ana ɗaliban shi wujubu sawmi ala umamil muslimina fi aqtaril ard shine wajibi ne musulmi su yi azumi akan wannan kasar da aga wannan watan li'anna ramadana sabata dukhulihi domin wata ramadan gashi ya tabbata ya shigo an gani to za su yi azumin su wa sabata ahkamihi kuma hukunce hukuncensa ya tabbata
fa wajaba siyamihi sai ya zama to wajibi ne azumin sa wa huwa min mufradatil madhhab imam ahmad wannan shine abinda mazhabin imam ahmad bin hanbal suka keɓanta waɗanda suke keɓantattu a cikin su wa huwa madhhab abu hanifa kuma shine mazhabi na abu hanifa Allah ya ji kansu da gafara wa dhahaba ba'duhum wani sashe na malamai sun tafi ila adamin wujubihi suka ce idan wani gari ya ga wata ba wajibi bane a ce duka ayi azumi wa anna li kulli ahli biladi ru'yatihim misali yanzu dan nan Najeriya an ga wata ba dole bane Niger a ce su yi azumi ba dole bane Ghana a ce su yi azumi ba dole bane wannan Cameroon su yi azumi ba dole bane da an ga wata a Saudi Arabia mu yi azumi anan domin kowannen su na da ganin watansa haka malamai suka ce inji malam yace wa huwa madhhabul qasim ibn muhammad wannan shine madhhabi na al-qasim ibn muhammad ɗaya daga cikin ɗalibai ne na imam malik wa salim ibn abdullah da salim dan abdullahi wa ishaq bin rawiya da ishaq dan rawiya suka ce dukansu idan an gani to ba dole bane wata ƙasa ta ɗoka walamma rawa karib yace wa qala qadimati sham haka kuma wannan walamma rawa karib haka abinda aka rubuto daga karib yace wa qala yace qadimtu sham wannan karib sahabi ne sahaban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tabi'i ne afwan yace qadimtu sham na dawo daga ƙasar sham wastahalla ru'i ramadana wa ana bisham sai ganin watan ramadan sai ya tabbata alhali ni ina ƙasar sham inji wannan malamin wannan tabi'in fara'aina hilalan sai muka ga jinjirin wata lailatul juma'a ranar juma'a kuma qadimtul madina Allah sa kula ta da ni kada ka tuye muku zafi sai na dawo ni shigo garin madina fi akhir shahri a ƙarshen wata fasa'alani ibn abbas sai abdullahi dan abbas ya tambaye ni thumma zakara hilala sai na ambata masa cewa yana tambaya na akan jinjirin wata fa qala sai ce mata ra'aytum hilala ku mutanen sham yaushe kuka ga jinjirin wata ne yaushe wata ramadan ya bayyana a wurin ku fa akhbartu sai ni bashi labari ranar juma'a ga abin da ya faru ga abin da ya faru fa qala sai shi abdullahi dan abbas ya ce lakinna ra'aynahu laylata sabt mu kuma mun ga watan ramadan ne ranar sati su sun gan shi ranar juma'a mu kuma mun gan shi a ranar sati fala nazalu nasumu hatta takmila 30 aw narahu ba za mu guce mutanen madina za mu ta yin azumi har sai wata ramadan ya kai 30 ko kuma mu gami shawwal ko dai mu kai 30 ko kuma mu ga jinjirin wata fa qultu sai ni ce da shi ala taktafi bi ru'yatil ma'awiya wa siyamihi shin ba zai isar muku ba ganin watan ma'awiya a ƙasar sham da kuma yadda ma'awiya suka ɗauki azumi ranar juma'a hakan ba zai muku ba in sun ga jinjirin wata fa qala sai abdul abbas ce la a'a hakaza amarna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam haka manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya karantar da mu wannan hadisi imam muslim ya rawaito shi ashe wata ƙasa in sun ga wata ba dole bane wasu ƙasa su bi su kuna ganewa wa dhahaba shafi'i imam shafi'i Allah ji kansa gafara fi mashhuri anhu ila tafsili shi ya bambanta tsakanin maganganun guda biyu ya bambanta shi imam shafi'i Allah ji kansa gafara mai littafin riyadus salihin mai sharhi na littafin muslim wanda shi ya rubuta littafin arba'un hadith ya rubuta littafin al-azkar babban malami bijimin malami littafin arba'un hadith kadai ma in ka karanta shi ka fahimce shi ya isa ka zama malami a ilimin imam shafi'i imam shafi'i kuma shekararsa 40 ne da biyar a duniya amma ya littattafai ya ba da ilimi babban malami ne Allah shi kansa gafara bai aure bai daga cikin ulama'ul uzab alladhina atharu ilma wal amal ala jawaz ma'ana shi yana daga cikin malamai gaurayen malamai wa'anda suka ya shagaltar da su hidima wa addini da ɗaukar ilimi da ba da karatu har yabbar duniya bai aure ba amma kuma rayuwarsa ta yi albarka kuma in ka karanta wannan sharhi na musulmin da ya yi akan hadisin da ke magana akan aure sai ka ce ya taɓa yin aure saboda albarkacin ilimi imamu shafi'i kuma hafizi ne shi kuma wani magnet ne kawai da ya ji ya tsaya da in ya shiga kasuwa siyasa auduga ya rufe kunnuwansa saboda duk abin da ya ji ya tsaya ya haddace
ba kai ba yanzu a ta tura maka alkur'ani na dabati a ta tura maka alkur'ani na dabati a ta turawa memory din ya riga ya samu virus saboda abin da ke kallo ka kalli wannan ka shiga kasuwa mata tsirara in ka shiga YouTube tsareci in ka shiga Facebook tsareci in ka shiga ko ina tsareci saboda haka haddasa ta wahala saboda shi alkur'ani ba a hada shi da saban Allah ya zauna babba ne shi bai yarda ba zai ba amma su saboda lokacin su Allah ya sa suna da kokari ba mu ba yanzu yadda ba zai yi maka fita ka je office ka dawo ga tsareci ba da wahala a office din ba maki ma wanda abba ba akan kamar cice kirjinta ma a waje Allah shi yadda mu to Imam Shafi'i yayi tafsilin wannan magana wa huwa yace annahu in ikhtalafa al-mutali' idan har lokacin fitar wata ko faɗuwar rana ko buɗewar rana fitowar rana ya saba an samu bambanci misali kaga da Najeriya da Cameroon da Chadi da Niger lokacin su guda ne ko amma da Najeriya da Ghana lokacin su ɗaya ne yawwa to yanzu kaga idan har lokacin ya saba kamar Najeriya da Saudi Arabia tsakanin da Saudiya ratan lokaci awa 2 ko yawwa to shi ne yace idan har an samu bambanci na fitowar wata fa kulli qaumin hukmun mutali'ihim kowane mutane za su dauki hukunci ne da fitowar ranarsu in dai ana samun bambanci na fitowar rana muna ganewa amma in lokacin ɗaya ne to shikenan sai ku yi amfani da shi wa in ittafaqat mutali' amma idan har lokacin fitowar rana ko faduwar rana ko fitowar watan yana zuwa ɗaya ne fa hukumuhum wahidun fi siyami wal iftar hukuncin su ɗaya ne wajen ɗaukan azumi da kuma aje azumi wa hadha ikhtiyar Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wannan zabin shine zabin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah kuna ganewa so haka da a ce ana da za a ce akwai majalisi na malamai karkashin shugaban malamai mana wannan shugaba kuma sarkin musulmi a ce akwai a Niger akwai a Ghana akwai a Cameroon sai a yi zama da zara an ce an ga wata a Niger to shikenan Najeriya ma za a gani kuna ganewa sai a yi zama ɗaya idan girgije ne ya rufe sai a kaddara kawai shikenan sai a tafi duk abin da ke ta damu ake samun sabani har yanzu a Najeriya babu mufti guda ɗaya wanda shine ke bada fatawa duk Najeriya doka har yanzu a Afirka ba mufti guda ɗaya wanda ke bada fatawa a doka yadda wani najila ta Saudi Arabia in an kai zama da malamai gaba ɗaya na duniya sai a fitar da fatawa amma ga ya kamata a yanzu a Najeriya a arewan Najeriya akwai mufti a kudin Najeriya akwai mufti sannan gaba ɗayan Najeriya akwai mufti guda ɗaya domin akwai al'ada da wani abin da 'yan arewa suke banta da shi wanda ke kudu ba zai iya ba labarin shi ba akwai abin da 'yan kudu suke banta da shi kuma addini ne dan arewa zai iya ba da labarin shi to kaga kowane bangare sai a fita mai da nashi hukunci sai a samu sauki to kullum amma ana ta samun matsaloli kullum ana ta faɗa kullum ana ta magana mala yace wa zakar shaykhul muhammad ibn abdul wahid ibn abdul wahhab babban malami shaykh muhammad ibn abdul wahhab ya faɗa a cikin littafinsa al-udhab yake cewa yace fi ru'yatil hilal yace annahu idha kana al-ba'id bayna al-baldayn idan akwai nisa a tsakanin kasashen guda biyu tsakanin wannan kasar da wannan kasar akwai nisa na akalla kilomita 2000 tazarar da ke tsakanin wannan kasar da wannan kasar ya kai kilomita 2226 idan akwai wannan yace fahilaluhuma wahidun idan tazarar ya kai kilomita 2226 to watansu ɗaya ne to sai kaddara tsakanin Nijar da Najeriya tazararsu ya kai kilomita 2226 bai kai ba to daga bodan Nijar zuwa Najeriya duka minti nawa ne da ka je bodan Nijar zuwa Kwanni in ka bi ta Sokoto minti nawa ne in ka bi ta Katsina zuwa Maradi minti nawa ne ko ka kai dan ka zai shiga da kai cikin kasar shikenan to kaga inda za a bi wannan fitowar ta malaman da haga sai a ce da Nijar da Najeriya duka ɗaya ne wa in kana akthar amma in yafi haka yawa fala ba za a bi wannan ba wallahu ta'ala alam kun gane wannan magana na faɗa wannan ne saboda yan surutu sai ga mutum yana nan cikin jihar Neja sai a kira waya wai a sai ya kira waya ce an ga wata a ce ba a gane ce shi ba zai azumi gobe ba saboda kakan shi ya kira shi a waya
ko ƙauyensu an kira a waya an ce ba ga azumi, wannan jahilci ne, ba ga wata ba kai, wannan jahilci ne ba ilimi bane. Allah shi yarda mu. Malai yace hadisi na gaba an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi as-sahuri baraka. An kabo hadisi daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yace manzo Allah yace tasahharu, ku yi rinka yin sahur, ku ci abincin sahur, ku yi rinka yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, lalle a cikin sahur akwai albarka. Abincin sahur albarka ne da shi, albarkar lokaci da albarkar abincin da albarkar aikin. Kaga mata an tashi karfe 4 kuma an yi abinci kuma an ci abinci kuma an yi sahur kuma an ji daɗi. To ku rinka yin sahur, sahur akwai albarka, lokacin sahur akwai albarka domin lokacin da mala'iku suke sauka, lokaci ne ma da ake son mutum ya rinka yin istighfari. Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu yin istighfari da asbahi da lokacin fitowa alfijir. To ku rinka yin sahur, a cikin sahur akwai albarka in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi na gaba an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala tasahharna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam thumma qama ila salah. Qala Anas فقلت لزيد كم كان بين الآذان والسحور قال قدر 50 آية. an samu wani hadisin daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda. Anas dan Malik ibn Nadar mun kawo tarjuma sa a satin da ya wuce. Anas ya ce an Zaid bin Thabit, daga Zaid dan Thabit. Wane ne Zaid dan Thabit? Yana da muhimmanci ka san shi. Mala ya ce Zaid bin Thabit bin Dihaq al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu ولد قبل مقدم النبي صلى الله عليه وسلم مدينة ب11 سنة. an haife shi kafin manzo Allah ya zo Madina da shekara 11. Kafin manzo Allah ya hijira ya zo Madina an haifi Zaid bin Thabit da shekara 11. Bari ku ji abin mamaki, Allah ya kara masa yadda. Fa ata bihi ila annabi sallallahu alaihi wasallam muqaddimihi, sai aka zo da shi mahaifinsa sai aka zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina. Wakila aka ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hada min bani Najran, wannan mutumin wannan yaron da kike gani yana daga cikin kabilar bani Najran. Su bani Najran wasu kabila ne cikin kabilar mutanen Madina. Wa qad qara'a 27 sura, ya haddace surori guda 17 na alqur'ani kafin manzo Allah ya zo Madina. Kun ji hafizi na gaske, ya haddace surori guda 17. faƙara'atu alaihi, sai ne karanta manzo Allah wa'annan surorin guda 17. Oho, daga sama ne daga ƙasa ne ya dai haddace su. To ko daga ƙasa ka ɗauka daga nasi daga nas ko falaki ikhlas me masar ne nasri kuliya ko ijma wasu ce kuliya semi kauthar semi ma'un semi quraish semi fil semi humaza semi asru, wanda ya san sunan su zai kiyaye. Semi takathur semi qari'a semi adiyat sai zalzala sai bayyana sura 17. to ko suka haddace ai shike da ai ka kokari ka haddace rabin izfi daya ko yawwa. To ya haddace dai akalla surori guda 17. sai ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa a'jabahu dhalik, sai manzo Allah abin ya burge shi. Yaro ya haddace sura 17 tun kafin a zo Madina, tun kafin a yi hijira. Manzo Allah abin ya burge shi. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da shi ta'allam kitabul yahudu, je ka karanta littafin yahudawa, je ka karanta turanci, je ka haddace turanci, je ka karanta littafin yahudawa, ka karanta shi. Fa inni ma amanuhum ala kitabi, ban yadda ba, ban aminta da yahudawa akan littafi na alqur'ani, ban yadda ba. Saboda haka je ka karanta boko. Ina in boko haram jahilai, manzo Allah ne ce a je a karanta littafin yahudawa. Ina masu cewa boko haramun ne? To mu ba 'yan boko haram bane, boko addini, ba boko aqida ba. Yawa, dan boko aqida shi kuma ya shiga uku. Boko addini ne, karatun boko halas ne. Ka je kai karatun boko domin ka samu ilimi na rayuwa. Shi karatun boko karatu ne na sana'a, ko kuma haka bane? Yawa, sana'a ce. Shi yasa ka ta Allah Allah ka gama, in ka gama ka samu wurin aiki mai tsoka domin ka mai da kuɗinka, ko dama ka riga ka yi adashi, yanzu kuɗin su dawo, ko yawwa. Shi sai ya da wuya ne mutum ya boko ya ci haba yanzu na gida haka kawai. Dole ya kokari ya je nemi inda zai samu abin da zai dawo da kuɗin shi na kuɗin makaranta, rijista, wane ne. To amma dai da wuya ka bai da wannan kuɗin, sai dai kawai Allah da ya ji kanka.
amma yana da muhimmanci ka je kai karatu domin ka san abin da kake yi. yace fa fa'altu fi ma mada li nisfu shahrin, sai na je a cikin abin da nake da shi rabin wata, a cikin rabin wata kwana 15, hatta hazaqtuhu, hasir ni kiyaye na zamanto haziki, na zamanto na iya. fa kuntu aktubu ilaihim, ni na kasance ina rubuta musu wasiƙa. idan katabu ilaihi, idan sun rubuto manzo Allah wasiƙa, su Yahudawa, shi idan manzo Allah kai zai rubuta musu wasiƙa, shine sakataren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Thabit, sai ya rubuta musu wasiƙa zuwa gare su daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. wa qara'atu lahu, kuma ni ke karanta manzon Allah tsiriya da amincin Allah su wata a gare shi idan sun rubuto mai wasiƙa, su Yahudawa. shahida zaidun ghazwatul khandaq, da shi aka yi yakin khandaq. wa hiya awwalu maghazihi, shine farkon yakin da ya je. wakila wasu malamai suka ce shahida ghazwatul uhud, ya je yakin uhud. wa akhadha an-nabi sallallahu rayata bani najran ila ghazwati tabuk mimman hiya ma'ahu fadafa'aha ila zaid. manzo Allah ya amshi tutar bani najran daga wanda ke rike da tuta, yabba Zaid bin Thabit. wa qala sai ce alqur'anu muqaddam, makarancin alqur'ani, hafizi alqur'ani ya gabata gaba. kuna ji ko? wato hafizin alqur'ani babban mutum ne yan uwa, babban mutum ne. shi yasa aka rawaito daga hadisi daga Umar wannan Uthman da Affan yake cewa manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi fifinku, mafi alkhairinku shine wanda ya haddace alqur'ani ko wanda ya karanta alqur'ani kuma ya karantar da shi. a duniya babu wanda ya kai makaranta alqur'ani daraja. shi yasa idan mutum, idan an yi rasuwa a Madina, in an zo binne gawawaki, idan an je wurin yaki, sai manzo Allah ya tambaya wane ne ya fi rike alqur'ani, wane ne mahaddaci. in an ce wannan to shi ake gabatarwa a gaba a cikin gawawaki. amma yanzu kaga hafiza alqur'ani ba a san darajar su ba, za ga a gida ga hafizi amma wani dan sika mai aslemu, mai barin gashi da tudun gashi, shine ake girmamawa. shi wancan mai alqur'ani ana ganin bai da aikin. Allahu akbar, ai shine haska muku gidanku. ilimi na alqur'ani ba abin da ya kai shi. duk wanda Allah ya bashi arziki alqur'ani ya bashi ba arziki. to manzo Allah sai ya ce da Zaidu ka je gaba domin shine mai alqur'ani. Allah ka ba mu alqur'ani. saboda haka Zaid bin Thabit babba ne. to shine hadisin yake magana, yace Zaidu ya ce tasaharna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sahur tare da Annabi tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi, tare da manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi, mun yi sahur. thumma qama ila salat, sai manzo Allah ya tashi zuwa ga sallah. qala Anas yace fa qultu li Zaid, sai nace ma Zaid bin Thabit kam kana bayna al-adhan was sahur, minti nawa ne tsakanin sahur ɗinku da kiran sallah na ƙarshe? tsakanin dakatar da abincinku na sahur da kiran sallah minti nawa ne? qala sai yace qadru 50 aya, gwargwadon ayoyi guda 50, shine gwargwadon lokacin da suka yi. ma'ana gwargwadon mutum mai karatu ya karanta ayoyi guda 50. shi mai karanta ayoyi guda 50 minti nawa zai yi? na'am, yana yin kira'a. to mu ɗauka kira'a da irin ta tartil, minti nawa? arama 15. na'am, kai kuma fa minti nawa zaka ci? tartil ayoyi 15, ya danganci sura ko? yawwa, akwai sura da ke da dogayen ayoyi, akwai mai gajerun ayoyi. misali yanzu in za ka kanta ar-rahman, ayoyinta ba su da tsawo ko? na'am, mufassal ba ji ba? ai ko surorin mufassal akwai masu tsawo aya ko? akwai surar da za ga kamar misali aya cikin bakara akwai gajerun surori ayoyi wani wuri ko? yawwa, to ya danganci ne surorin. amma bari ka ji malai ce ma yukhadhu min hadith, abin da zamu fitar da shi a cikin wannan hadisin. abu na farko afdaliyatul ta'khir as-sahur ila qabil al-fajr, falala ne ana sa a jinkirta sahur zuwa dab da fitowar al-fajr. domin manzo Allah ya ce mutane ba za su wuce ba ma'ajjalul fitra wa akhkharu sahur, al'umma ba za su wuce ba suna cikin falala da alkhairi matukar suna gaggauta bude baki, suna jinkirta sahur. akwai falala a ciki, ba a son kai sahur tun da wuri
dab da fito alfijir sauran minti 10 alfijir fito ka gama sahur ɗinka. kun gane abu na biyu annal mubadaratu bis salatil subhi haythu qarabat min waqtil imsak. ana son gabatar da yin gaggawa wajen sallar alfijiri sallar asubahi ta yadda tana dab da lokacin dakatar da cin sahur, da an gaba cin sahur da lokaci kaɗan ne sai zuwa wurin sallah, ana son haka. abu na uku waqtul imsak huwa tulu'il fajri, lokacin da ake dakatar da sahur shine lokacin da alfijir ya keto. kuna ta da ni kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce ku ci ku sha har sai bakin sililin zare ya bayyana daga fari, ana iya bambanta su. abinda ake nufi ne alfijiri in ya fito, kamar da hadisi ya tabbata. mala yace wa hadha na'lamu anna ma yaj'aluhu an-nas min al-waqtayn. wannan muke ganewa abinda mutane suke sanyawa na lokuta guda biyu, waqtul imsak wa waqtul tulu'il fajr. kasa ana cewa akwai lokacin bude baki, akwai lokacin ajiwa, za ga hada kalanda ma ake a wasu wurare. wani ma misali za ga yan azumi yazo akwai kalanda da za a sa na lokutan bude baki da lokacin ajiwa, ma'ana da lokacin sahur, ga lokacin dakatar da sahur, ga lokacin bude baki. wannan duk bid'a ne. shi malam ke magana, malam ce bid'atun, wannan bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wata hujja akan yin haka ba. wa inna ma hiya alwaswatu min shayatin, wannan wani waswasi ne na shaytan, liyalbisu alaihim dinahum, domin ya rinka rikitar mu mutane addininsu. wa illa in ba haka ba fa innal sunnatul muhammadiyya, abinda yake sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annal imsak yakunu ala awwal tulu'il fajr. lalle kama baki ma'ana barin cin sahur yana tabbata ne a lokacin da alfijir yake to. kana cikin cin abincin sahur sai ka ga ai lokaci yayi, to in ka gama ka daina, in ka gama ka tsaya. in kuma kana ji baka gama cin abincin baka karkare, ba haramun bane. idan mutum na cikin cin abincin bude baki sai ga kawai alfijir aka ce an kira sallah, ka karkare cin abincin ka, ba haramun bane. muna ganewa. amma in dai ka riga ka gama sai da an kira sallah lokaci ya sai ka ce kai bari in ƙara wani abu, to nan kuma ka dauko na aiki, ka dauko ta bid'a sabuwa. kuna ganewa. amma kana cikin cin abinci sai aka kira sallah, karkare cin abincin ka, ba kai kowane laifi ba. Allah ya sa mu dace. mala yace hadisi na gaba, an Aisha wa ummi Salma radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun min ahlihi thumma yaghtasilu wa yasum. an samu wani hadisin daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace wa ummi Salma da ummi Salma dukkan su Allah ya kara musu yadda. ita Aisha mala ce hiya Aisha binti Abi Bakr Siddiq radiyallahu anha ummul mu'minin, uwar mu'mine. tazawwajaha annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya auri Aisha fi Makka, a garin Makka, ba'da mautin Khadija, bayan Khadija ta rasu. lokacin da manzo Allah ya auri Khadija, ya auri Aisha. wa qabla zawjihi ko zawajihi bi Sauda, kuma kafin ya auri Sauda, ya auri Aisha. amma wa tazawwajaha wa hiya ibnatu 6 sinin, manzo Allah ya auri Aisha tana da shekara 6. shekara nawa? 6. ashe ana auren mace shekara 6, ana auren mace bata fara haila ba. dan Allah ma ya tabbatar da ana auren mace bata fara haila ba. wa ulatul ahmali ajlahunna an yad'ana hamlahunna wallati lam yahidna. ko kaga cikin ana iya auren mace shekara 6, shekara 7. malam Shafi'u yace wata rana ka zama to uba, wata rana ka zama to yaya, wata rana ka zama to kananta, wata rana ku rinka zama to abokan wasa, ayi wasan kasa. yawwa ni na sa ko wanda ya aure mace lokacin da ya aure ta majina ma shi ke share mata majina, shi ke mata wanka. na san wannan mutumin, shi ke mata wanka. amma ta haihu har ta tsufa a gidansa, har ta rasu, Allah shi kanta da gafara. kun gane akwai hadari ne? na'am, hadari sosai. mu ci gaba da karatu ko mu tsaya? to wadda kala biha, manzo Allah ya tare da Aisha fil Madina, a cikin garin Madina. Allah sa albarka, mu tsaya nan daidai. Allah ya tara mu a cikin lada,
kuskure Allah ya gafarta mana gabaki daya ubangiji Allah subhanahu wataala ji kamar gabatan mu ya sa mu ga duniya lafiya insha Allah ta'ala mun dawo karatu mu na ranar Lahadi na Alqur'ani za mu yi ranar Lahadi in Allah ya kai mu muna fata ubangiji Allah ya tallafa mana ya sa mu albarka subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh